Burin zuciyata mazauna da ni da ke. Ba zaniya da kai ba, kai ne sinadari na. Shakuwa da daɗi, rabuwa da ɗaci, ba zan iya rabo da ke ba, ke ce rayuwata. Assalamu alaikum. Aminu alaikum salam. Wasannin Yawwa sannu sannu. A kai ne da kuke tafi ne haka? wallahi wata abokiya ta ce. To, lafiya kalau na gajiya. Lafiya kalau. Ya na ku gidan? Madalla. Sunanta Fatima. Na'am. Kuma tana dan bayan layin mu. To can bayan layi. So To, abokiya ta ce na muna makaranta. ai, Kuma shi ne ta buƙaci na zo ni domin ku gaisa. Shi ne zan kawo ta domin ku gaisa. Kuma ni abin da ya faru. kuma dai? Alhamdulillah, sannu kin ji ko? Sannu Allah ya albarka. Na gode Allah ya albarka. Sannan kuma gidan nan babu abubuwa ba za ta baki dan abin zama kamar ne da abin zama da Na ce biyar Allah daga wanda gida ake nufi ne, yar gidan wane ne ya ce bayan layin nan ban gane gidan da yake nufi ba. Alhaji Musa mai motoci? To shi ne mahaifinki kenan? To a na san shi, ai mutumin kirki ne Allah sarki. A mutumin kirki ne. A wannan sai dai addu'a Allah saka masa da alkhairi. To ma'adallah. To dan ƙara sake jira ne na yi alola in je masallaci in dawo sai in zo na abin nan. Dan ƙara sake. To na. kin ga tsagwagwalin nan ko Wanda wai sai daga cewa cewa. cewa zan yi kin sa rayuwar talaka sai dai hakuri Amma ya wanda ba su da haka. ba haka bane kin san rayuwa dole sai dai ka rinka hakuri wannan mahaifina ne shi kadai ya rage mu a rayuwa mahaifiyar mu ta rasu tun shekara biyu suka wuce duk da dai ban faɗa miki da mun so nake ki gani da idan ki mahaifina ne yana tsananin kaunata haka zalika kuma ni ma ina tsananin kaunar shi Allah ya ci kanta Allah ya bar shi. na gode Amma kuma ka da kirki da kirki sosai. Allah ya ji kirki. Fatima to yanzu ai daman ai haka muke so a ce na yi kamantacce ne da ubansa ko kuma ya kwaikwayi halin ubansa so ina kokari na ga na kwaikwayi halinsa duk da ne mahaifina ne ba zan yabe shi ba amma tun da yabo ya fito daga gurin ki to na san mahaifina haka yake Yana da shi ɗin kuma dole ka faɗa. Yana da shi ƙwari.
zan fito. A dan da Allah dan zo ina da magana da kai. To ina da yar magana zo dan da na ana. Kana ji na ko? Ranar Asabar da ta gabata. Ina gurin can a zaune kun shigo da wata yarinya har ta gaida ni ka tuno? Na tuna. Take cewa yar gidan Alhaji wane ne? Mai motoci ba? Na tuna. To da Allah menene haɗin ka da ita? Ba wani abu ne haɗina da ita ba, saboda kawai dai ta ce ina da mutunci ne a bisa abin da ya faru na wata tambaya ta mun ba ta amsa. Su kawai shine daga baya ta ya buƙaci mu yi abota, dauke ni abokiyata domin mu dinga gaisawa, amma ban da wannan ba wani abu ne tsakanin mu da ita ba. To dama abin da nake gudu shi zamantakewar na matasa dole ne in dai ana tare za ta iya yiwa soyayya ta shiga ciki, kuma sai ka kalle mu ka ga gidanmu, ka kalle ubanta ka ga waye ubanta waye gidansu. Ta mutanen zamani an ce karka taro match din da baka da midfield din da za su rike ma. Yadda gidansu yake da yadda muke gaskiya da akwai tazara, kar in ka je ka taro irin wannan za a iya samun matsala wanda baka da midfield din da za ta rike ma wannan. Shi yasa nake so in gaya ma kabu kaffa ban ce kar ku rika gaisawa ba, amma dai kar ka je ka ɗebo ruwan da zai dafa kanmu gaba ɗaya. Harka ta rayuwa sai a hankali. Ko ya ka gani? Inda ka ga mu ga yadda muke, kuma in dai ana tare da matashi ko in ce matasa dole sai an samu soyayya ta shiga ciki. Shikenan baba, insha Allah zan kiyaye, kuma zan bari wani abu ya taba mutuncin mu ba a matsayin mu na masu ƙananan ƙarfi. Duk kokarin da zan yi domin na ga na kare martabata da kuma martabar gidanmu. Insha Allah babu abin da zai faru tsakanin da ita. Shikenan yanzu zan fita. To shikenan. Do you know what? You will be having an enjoyment when you are watching. What again? JTV. JTV is the best TV in Africa. We are to make you satisfied. Jigawa Television. Assalamu alaikum. Yawa mai gida. Ni ne wanda muka yi magana da kai. Ce na zo gida na sani. Yanzu na zo kuma ina kofar gida. Yau barka da lafiya da harkoki. Alhamdulillah. Ya aka ji da fama da jama'a. Godiya wallahi. Sannu mai gida. Ya mi ka fara min jawabi ban gane ba. Shi yasa na ce ka zo ka same ni. Ni ne dai wanda dai ke dan bibiyar Instagram ɗinka, kuma so a lokacin na dan bibiye ka sai ne kake bani cewa in samu lokaci in ziyarci gidanka. Gaskiya ne. To mu ma dai muna ɗaya daga cikin mutanen da muke dan gwada baiwar ku. Muke dan kokarin ku a matsayin ku na senior mu. Kai. So mai gida gaskiya ni masoyin ka sosai, kwarai da gaske. Sai ina jin waƙoƙin ka sosai. Masha Allah. Ban da wani abin ji in ba waƙoƙin ka ba. Masha Allah. To mun dan yi magana da kai, shi ne
ka ce za ka ɗan wani lokaci zo gida na same ka to ga shi alhamdulillah shi ga shi na zo ne to na zo ne a duba kuma a taimaka mana a matsayin mu na ƙanana jiyoyi wanda ba kai ko ina ba. Ok, na ji abin da ka faɗa gaba ɗaya. Wato ka san abubuwan da yake faruwa shine sautari mutane ba sa fahimtar me ma abin da ya shafi harkar waka. Da idan na fuskanci ka zo ne ɗauke ka aiki ko ka zo ka zauna tare da ni mai sana'a tare ko? Kwarai ma ko haka. Wallahi kullum buƙatar mu cewa mu ga an ci gaba kuma an karu. To gaskiya ba wai zan ce maka ko in ce maka a'a ba saboda gaskiya wasu sun riga sun bata wasu. Abin da nake so na fahimtar da kai shine saboda irin wannan abin da ka zo da shi wani ya taba zuwa ko in ce sun zazzo da yawa ma. Na yi irin waɗannan abubuwan a baya ban ji daɗi ba. Hasali ma a cikin abubuwan da na yi ba zan taɓa mantawa ba akwai wanda ya fi min ciwo akwai wanda ya fi damuna a raina musamman irin abin da ka zo da shi ka gane shi ne wata rana in ba zan manta ba. Yes? Allah ya baka ne ma. Ƙara so. Ke tausayi da zuwa ko? To, masha Allah. Mun yi magana da kai ta waya ko? To, wallahi abin da ya sa na ce ma ka zo nan saboda ka san ayyuka sun min yawa mutum. Shi ya sa na ce ka zo ofis ka same ni. To, gashi kuma yanzu ma dai ka ƙara zuwa ka tare da ni cikin wasu ayyuka. To, ga abin da aka ce a na rubuce-rubuce ka san sai a hankali. Da ya kyau sun da zuwa. Me abin da yake tafi da kai yanzu? Yalla bai dama wani yan rubuce-rubuce na yi a kan wannan harkar ta Na da hawa ga ke nan? shi ya sa wani masu wurin samu shiga ya dama abin da ɗan rubuta. To, wannan ba damuwa. Wannan ba damuwa. Kawai dai abin da zan ce ma shine yanzu ka san shi ta harka ta industry wata aba ce mai matuƙar wahala kuma ba mai wahala ba. Kawai dai abin da ake da bukata shi gaskiya da kuma riƙon amana. Ka san mu ba ma kyamata mutum ko ya yake. Ka gane ko? Gaskiya da riƙon amana idan ka riƙe wannan ka gama. Kawai sai dai kuma ka cire son zuciya ita harka ce ta sana'a harka ce kuma ta basira harka ce kuma ta hikima idan Allah ya baka basira yi. Na so a ce saboda ba kai kaɗai ya kamata a ce ka zo ba ya kamata a ce ka zo da wani naka shaƙiƙinka ka gane ko saboda ya san cewa me ya kawo ka saboda mafi akasari wasu sukan shiga kawai kara tsaye wasu ma guduwa suke wasu ma ba a san inda suke ba kuma irin wannan shi yake bata al'amura amma ba matsala saboda yanzu na aiki don shi yasa ma na ce ka zo ofis ɗin ka same ni yawa idan ka koma sai ka yi magana da shi ne so sai ka kira ni sannan duk abin da yake akwai kuma daga baya insha Allah sai mu yi magana shi kenan da bai insha Allah daga baya sai mu yi magana
Na gode la. ina da lambar ka ne. Na gode la. Insha Allah zan kira ka. Sai ka je. Barka da kai. Sai an kuma sai an kuma. Da yau ga ya ce ya zai dawo. Bari ni ma in tattare inawa. To wannan shine abin da ya faru. Haka ne. To amma mai gida ai ba tare an zama ɗaya ba. Duk da yake kowa da irin da wasu kuma kowa da irin ƙoƙarin shi. Haka ne. Amma fa ina so ka gane a cikin irin abubuwan da wancan ya min har yanzu a cikin irin abubuwa na har yanzu wasu abubuwan ban dawo da su ba. Domin ya tattare min komai nawa da duk wani abu da nake takama da shi nake ji da shi wasu abubuwan ya tafi da su. To mai gida a dai duba ne a taimaka mini. To gaskiya yanzu dai idan na ce maka ina da ra'ayin haka mutane ma za su zage ni abokan sana'ata. Amma ban sani ba zuwa gaba ko akwai ko da yiwuwar yin hakan a zuwa gaba. Ka yi haƙuri fa ba wai haka harka take ko kuma haka muke ba. A'a abin ne sai a hankali. Wasu su suke ɓata wasu a ciki. Saboda dama wasu suna shigowa industry ne da niyyar yin haka. Ka shigo don kai zamba cikin aminci, wani ya shigo don ya cuci wani ko ka zalunci wani. Irin wayannan su suke janyowa ake zagin mu a gari. Wanda ko sana'a suka shiga su ne wanda suke shiga don son zuciyarsu, wani ya shiga don mata ko don wani abu ya ɓata abin wanda kuma ba don haka industry take ba. Masana'anta ce wannan abin da gani sana'a ce, ɗaukaka kuma ta Allah ce. Idan Allah ya kai ka wani wuri ko ya miƙa ka zuwa wani mataki ba a so ka wulaƙanta wani ko ka ci mutuncin wani. Amma wasu su suke ɓata kansu, wasu su suke janyowa ake musu haka. So, shi kenan mai gida. Na gode. Zan koma. Na